A wata ranar Lahadi, Shehu ya wayi gari rayuwa ba ta mai daɗi, saboda duk abokan nashi sun tafi can kasuwa, ba kowa sai shi kaɗai. Da ya ga babu wanda za su zauna su yi fira, sai kawai ya nufi cikin gari. Yana tsakar tafiya kan hanya sai ya hango wani mutum a zaune shi kaɗai. Abinsa sai Shehu ya nufi inda mutumin yake a zaune ya yi masa sallama ya ce, Assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Abokina barka da hutawa. Barka dai. Kai duniya, waya ashe makwabci ya zama matuci. Mai ya faru ne malam? Kullum makwabta na sai sun soya nama, amma ko guda ɗaya ba a iya baka. Ai lamarin mutane sai haƙuri. Wasu ba su san darajar maƙota ba, inda sun sani ai ba ma za su fara aikata hakan ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka so ma ɗan uwanka abin da ka so ma kanka, kuma makwabci ya fi ɗan uwanka da yake nesa. Kai an ce ma idan nama ka sau kilo 2, to ka ba shi kilo 1, ka ɗauki kilo 1, wannan shi ne makwabtaka. Amma a yanzu wai sai ka ga makwabci da shi ake haɗa kai a cuci makwabci. To kaji, ina amfanin irin wannan? To malam ni zan wuce. To amma Allah ya gafarta malam, yaya sunanka? Domin ni ban san sunanka ba. Yanzu ashe daman baka san sunana ba, amma ka saki jiki kake hira da ni kamar can dama mun saba da juna? Dan Allah ka yafe ni, ganin rawaninka ne kamar nawa, kubtarka kamar tawa, sai na zaci kai ne ni. ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. A wata rana, Shehu da abokansa suna zaune a majalisa suna fira irin ta abokai. Suna tsakar fira sai wani daga cikin mutanen ya tambayi Shehu da cewa, Shehu dama ina so in tambaye ka. Tau, ina jinka. An ce kai waliyi ne, wai shin ta yaya za mu gane waliyantakarka? Yauwa, ni ma na daɗe ina so in yi mai wannan tambayi. To bari in faɗa muku kaɗan daga cikin alamomin waliyantaka na. Su ne, idan na kirawo dutse na ce da shi ya zo, sai ya zo. Haka kuma idan na kirawo itaciya, ita ma sai kaga ta taho. Wa'innan su ne kaɗan daga cikin alamomin waliyantaka da. Na fahimta, to tunda abin haka ne, ai inda ba ƙasa. Nan ake gardamar kokowa. Yanzu sai ka kira mana wannan guntuwar bishiyar da ke gabanmu. Ai wannan shi ne ya fi komai sauƙi. Ya ki taho yar albarka, ya ki taho yar albarka, ya ki taho yar albarka. da dai Shehu ya ga ko ganyen bishiya bai motsa ba, ballantana jikinta. Shehu ya ga abun ba dama sai ya tashi ya nufi wajen da bishiyar take. Sai abokan nasa suka ce da shi, Shehu yaya haka? Kai da ka ce za ta zo wajenka, sai kai ka je? Ai kun san waliyai ba su da girman kai. Idan dutse ya ki tahowa, sai waliyi ya tafi zuwa gare shi. ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.